Yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wayanda Allah ya sa suka saurari program ɗina na jiya, nazarin siyasar duniya kashi na 18, za su gano cewa na yi magana akan wannan wato air defense system na China, wanda ta bayyana shi cewa zai iya dictating din jiragen nan masu matukar hadari da ake kira da 5 generation fighter jet na Amurka, wanda ake kira da suna 5 series ko in ce F series, wanda ake ce mafi girman su shine F-35. Wannan shine mafi girman jirgi mai hadari na yaƙi wanda Amurka ta mallaka, ko kuma in ce duniyar Amurka ta mallaka. To wannan air defense system sun bayyana cewa zai yi dictating wannan, kuma zai yi dictating wannan jirgi, kuma ya iya kama shi, kuma ya harbe shi, ya tarwatsa shi. Har China ta kuma nuna wato sha'awarta a lokacin na nuna cewa za ta ba wa yamanai wannan jirgi don ta yi amfani da shi. Kuma dama in ba ku manta ba, lokacin da Amurka ta bambame airport din Sana'a na Yaman, lokacin da China ta yi maganar, nake ce muku China na da sha'awar girka air defense system ɗinta ne a wannan wato airport. To kuma dai gashi yau wani abu mai kama da wanda ke gazgata wannan nazartuka da muka yi a baya, gashi yana tabbata. Jaridar American Interest Journal da kuma wato sun bayyana, magazin kenan, sun bayyana cewa jirgin F-35 yana cikin haɗari, iya cikin haɗari na mutuwa ma a zamansa a sararin samaniyar Iran, a sararin samaniyar Yaman, sararin samaniyar Yaman. To kun ga wannan yake nuna China ta ɗauki salo irin na Iran. So da yawa in ta ce za ta yi abu, to already ta riga ta yi abin, ta gama. Kawai tana son ta bayyana shi ne in an ga jiragen suna shigowa. Kuma da yawa F-22 da F-16 aka fi amfani da su gurin kitsa wayannan hare-hare. To ga su dai F-35 din ma in ya shigo ba lallai ya fita ba, tunda da kansu American National Interest Magazine ta bayyana cewa the F-35 was in danger of dying in Yemen airspace. To kun ga akwai hadari kwarai da gaske, kuma a hankali al'amura suna ƙara fitowa. Wayanda suke goyon bayan gaskiya a wannan tafiya, Allah yana ƙara musu ƙarfi, yayin da kuma wato dukkanin makamai na mayaka ko na makiya suke fara zama yanayi na turjiya da kuma al'amura na kawo wato taimakon Allah a ciki. Wayannan abubuwa ne dama wannan mitin da China ta je Tehran ta yi, gaskiyar magana an tattauna abubuwa da yawan gaske, wanda kuma za mu ta ganin sakamakon su nan gaba kaɗan. China ta fito da kanta gaskiya, an kuka duba motsinta a wancan satin, tun daga motsinta na wato motsin da ta yi a kai kayayyakin agaji, ta rika fito da maganganunta uru-uru. Kun ga motsinta a Pakistan, kai tsaye ta fito da tana tare da Pakistan. Yanayin siyasar ta gaskiya ya dan canza, na dan fakewa da kuma yin abubuwa a hankali. Amma dai siyasar China tabbas, saboda an zo wurin da ba a da bukatar boye-boye, kamar yadda su ma wayancan an zo wurin da ba su da bukatar boye-boye. Wayancan munafukan sun fito sun bayyana munafincin su a fili, to su ma babu dalilin da zai sa ba su fito su bayyana goyon bayan su a fili ba, tunda Allah ya kawo lokacin na sha faɗa cewa duniya za a tsaga ta, kuma kowa zai ɗauki bangaren sa. To yanzu dai kuna kallo yanayin al'amura irin wayannan ga yadda suke tafiya, sai mu yi wa Allah godiya, mu kuma roƙe shi ya tabbatar da mu a cikin tsagi wanda yake nasa, wanda zai dace da yaddarsa, tsare mu da zuri'an mu da ƴan uwan mu da ƴan uwan musulmi baki ɗaya, wanda suke da kyakkyawar zukata akan cewa su kasance a tsari da kuma bangare na 'ya'yan annabi da kuma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kyawawan bayansa, wa'anda za a tsaga duniya ta kasance a haka. Wanda suke goyon bayan munafunci da kafirci za su tafi wani bangare daban.
waɗanda suke goyon bayan wannan zunzurutun addini na musulunci da kuma ƙoƙarin kawo haɗaka da haɗin kan al'ummar musulmi ba wane to wannan su ma ɓangarensa daban, kuma wanda ya tsaya a tsakiya bai da matsaya gaskiya, ba wani guri da za a tsaya. Yanzu akan samu wasu ce su suna nan amma a hankali abin zai ci gaba da tahowa, dole ne kowa ya ɗauki matsayarsa, ko kana ji kana kallo ka tafi nan, ko kana ji kana kallo ka tafi nan. Allah dai ya bayyana abubuwa, ya bayyana komai, ya bayyana zai ta fito da al'amura, kowa yana ƙara gani kamar tangaran, kamar gilashi yadda zai kasance. In za ka zaɓi wato ɓata ɗin, ka san ka ɓata ala ilmin, kuma ka sani. In kuma za ka nemi shiriyar, to ka nema a gurin Allah. Kamar yadda na sha faɗa, lalle akwai zancen wato matsalar imani, barin imani da zai taho. Dan uwa sai mun kula sosai, sai mun kula sosai. Mu ta yawaita karanta ya musabbitul qulub sabbit qalbi ala dinik. Wannan yawaita maimaita ta, ya mai jujjuya zakata, ya muqallibul qulubi sabbit qalbi ala dinik. Mu ta yawan maimaita wannan, mu ta yawan maimaita wannan, mu ta yawan maimaita wannan. Allah ya taimake mu sai mu fice lafiya. Allah ya taimake mu sai mu ga Allah ya tarfawa garin mu nono, sai mu ga cewa wato duk irin masifar da za a shiga, lalle mun samu mun fita lafiya. Lallai akwai hayaniya da ta taso nan gaba kaɗan da ya shafi rayuwa da ya shafi imani. Ina ƙara maimaitawa 'yan uwa, kada in wannan lokacin ya zo mu ruɗe, kuma kada abubuwa in suka zo marasa daɗi mu ƙara ruɗewa. A'a, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Sakamakon mu yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma za mu yi farin ciki a ƙarshe, kuma za mu yi murna ƙwarai da gaske. Illa iyaka, Allah zai ba wasu dama ga me za su yi da ita, mu kuma ya jarraba mu, sannan bayan ya jarraba mu kuma in mun cinye, mu kasance mana cikin tsari wanda za mu kasance da dan Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.